malam idan aka haɗa sallar magariba da isha'i saboda ɗaya daga cikin uzurorin da suke sawa a haɗa, ya ce malam idan aka haɗa wai sauran lokacin da ya rage kafin wannan sallar ta cika wai mutane za su zauna a masallaci su yi ta yin baƙiyatu salihat. bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ka riga ka hada sallah kuma me ya rage maka? In dai da ka zauna kai ta baqiyatu salihat, kai magariban ka kai ta baqiyatu salihat din, kai isha tai kuma sai kai ta a lokacin ta. Ai dama an ce a hadan ne saboda in ka koma gida ba sai ka sake dawowa ba. So ya za a ce kuma an ce wai in ka gama sallah ka zauna kai ta baqiyatu salihat har sauran lokacin ya shiga. Wannan ba gaskiya bane. Na'am. Yace malam ni ne da yar uwata muka gaji wani gida ko kuma dai muka saya, to daga baya sai muka yanke shawara ya kamata mu fara kasuwanci, sai muka yi tunanin sai da wannan gidan domin mu samu jari. Sai yar uwata take ce min wai malamin su ya ce wai kudin gida baya albarka. Ya ce malam wai haka ne? To ya kudin gida ba albarka, wannan babu dalili a kansa. Saboda haka za ka iya sai da gida kai jari, za ka iya sai da filinka kai jari ko wani abu naka. Sai dai galibi abin da ke faruwa shine idan harkoki suka tashi taɓarɓarewa mutum, to fa duk abin da ya sayar in ba sa a narkewa zai yi. Za ka sai da wancan kadaranka ta kare ka sayar, har ka zo ka sai da gidanka na kwana shi ma ya zo ya kare. To wannan jarraba ne, Allah ne ya jarrabe ka na taɓarɓarewan abubuwa. To kaga wannan sai a baka shawara, musamman gidan da kake ciki kam kar ka sai da shi domin ka tsira da shi, don galibi wanda suke sai da gidajen da suke ciki su yi kasuwa ba su cika kai labari ba, domin suna sayarwa ne a lokacin da abubuwa suka fara taɓarɓare musu, shikenan sai je ya shafi gidan masu kai biyu babu gidan babu jari. To sai a baka shawara dai ka dan rike gidan kan dai kam. To amma ba wai kuɗin gidan ne bai da albarka ba, kuɗi babu wanda ba su da albarka, sai dai in Allah bai sa musu albarka ba. So da haka ba a ce sai kalan kuɗi kaza za ka yi kasuwa da shi ko ta harka da shi ba. Ai kawai masu cewa wai kuɗin gado babu albarka ne, wa ce muku kuɗin gado bai da albarka? Kai dai kawai in ba mai arziki ba ne, ko biliyan 100 ka gada na gado ba za ka yi kuɗi ba, ba za ka yi arziki ba, don wani kuɗi aka baka ba arziki aka baka ba. Arziki kuma Allah ne mai azurta mutum. Misalin wannan a ce wani ne zai ɗauki miliyan 100 ya baka, ai ba za a ce ya azurta ka ba, za a ce ya baka miliyan 100. Idan kai mai arziki ne, bayan shekara 20 sai a samu kayan arziki, miliyan 100 na nan sama da ita. In ko kai ba mai arziki ba ne, bayan shekara 2-3 ma sai a samu babu kokobo, saboda mutum yana da zai iya taimaka maka da dukiyarsa amma bai isa ya azurta ka ba. Arziki kuma na Allah ne. Akwai wani kuma mutum ya yi arzikin ba wanda ya taimake shi da kokobo, yana nema kaɗan kuma har ya taso ya arzikinsa, saboda Allah shine mai azurtawa. Dan adam sai dai ya taimake ka da abun da zai iya yi. To haka ma kuɗin gado, ko kun gaji miliyan 100 sai kaga wani ya miƙe ya yi arziki wani kuma bai yi ba. Saboda me? Saboda arzikin a jikinka yake, kaddara ne na Ubangiji ta'ala, ba wai kuɗi ne za su sa ka yi arziki ba. Saboda haka in kai ba mai arzikin bane ba yanda za a yi ka yi arzikin. Ba wai kuɗin gado ne ba su da albarka ba, don ba su da albarka ya aka yi shi wancan suka masa albarka. Dukiyar mutum ɗaya zuwa riba mutum 10 ko 20 kaga kowa kuma ya samu dukiya mai yawa, kaga tana da albarkan kenan. So wannan shine. Saboda haka kadara ana sai da ita a yi kasuwanci kuma ya albarka idan Allah ya kaddara masa albarka. Idan ko Allah bai kaddara albarkan ba, duk abin da ka sayar lalacewa zai yi. Na'am. Wanda ya ce malam, a satin da ya wuce ka yi bayani kan mutumin da ya musulunta yana da mata fiye da 4 cewa za a yi ƙuri'a. Ya ce shin to malam, maganar gadon 'ya'yansa fa su kuma ya za a yi? Za a yi ƙuri'a in ya mutu bai zaɓi mata 4 ba, ko sai mun ƙarisa. Amma ya riga zaɓi mata 4, to ai sauran dama ba matansa ba ne. Amma kafin ya zaɓa sai ya rasu, to sai a yi ƙuri'a a fidda 4 sauran kuma a ce ba matansa ba ne. Sai ya ce to 'ya'yansa fa, 'ya'yansa ka 'ya'yansa ne ko mata 1000 ya aura. Saboda haka kafin ya musulunta ya auri mata 10 ko 20 duk sun haihu, gaba ɗaya wannan 'ya'yansa ne kuma za su yi gado. Ba ka ganin baiwa ma in mutum ya saya ya sadu da ita ta yi ciki ta haihu, ɗan nasa ne zai yi gado, yana cikin 'ya'yansa. Baiwar kuma ba za ta yi gado ba ta cikin matansa. Saboda haka 'ya'yansa ne.
alan sai masu ya ce wala in bisu musulunta ba yaran za su yi ta wannan sananniyar matsala ne duk wanda ba musulmi ba kan ba gadon wanda yake musulmi shi yasa su ma matan da a ce ai wasu basu musulunta ba ai da ba matsala iya wanda suka musulunta su ne za su gaje shi sun musulunta gaba ɗaya ne shine ake magana haka ya'yan ma sun musulunta ne shine ka wannan matsala amma ba su musulunta ba kan shikenan ai dama la yarisul muslimul kafir wal kafiru al muslim musulmi ba gadon kafiri kafiri ba gadon musulmi da ijma'in malamai alan sai masu addu'o'i daga ciki akwai wani dan uwa wanda aka yi garkuwa da shi ake roƙon malam da sauran yan uwan musulmi a sa addu'a Allah ubangiji ya sa a gane shi ya wato ya kubuto da shi daga wannan musiba da ya shiga kuma ya kare sauran musulmi sannan akwai kuma wanda ya samu karuwar ɗa namiji shi ma daga cikin wato ɗaliban wannan majalisi shi ma na roƙon malam a sanya masa dan addu'a Allah ya sanya masa albarka tare da sauran ƴaƴan musulmi baki daya Allah biya masu bukatun sun alkhairi mu Allah biya wani bukatun mun alkhairi a wannan dan uwa bawan Allah da aka yi kidnapping ɗinsa Allah ya kubuto da shi Allah ya kubutar da shi cikin gaggawa kuma a cikin koshin lafiya su kuma Allah ya tona musu asiri Allah kuma ya shirye su ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم برحمتك أمنا واغفنا شر ما أحمنا وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم أهدنا فيمن هديت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا ذل من واليت ولا عز من عاديت تباركت ربنا وتعالى اللهم قسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من أعدانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مسيرنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين